ni kuka. Mata barna wallahi. Daga ni kuka. A'a, kai, yo, Janto, barka dai. Ya ƙarya na kai kamar wanda ya fi jara jiki. To kai dan uwarka ka san me nake a nan ne? Ai ni da sani fa dama na ganka na shirye na tambaye ka. A wallahi tunanin wasan da muke ranar sallah na Nima Dynamic Service International ko? Yo, Ya mun daɗi wallahi yanzu na rasa yadda zan yi kuma kaga ina so a da a ci gaba da wasan nan wallahi. Allah ko? Allah. Ai to lema da nan wallahi ni ma gaskiya na so wasan ji wallahi lema dynamic dai. Ka sani ba? Wallahi ya mun wasan nan ba. Daga ni kuka. Mata barna wallahi. Daga ni kuka. Uwarka ne. Ina kukan uwar me? Ai mutuwa ni. Sannan wasan Nima Dynamic ne muke kuka ya kare wallahi mu muna son mu kara koma. Kuma ya za a yi? Wallahi.